ku alƙudusu gani na zo manzan Allah hikima ta ka boyayya a ɗan da ƙwazo manzan Allah baitika zan wa manzan Allah sa'in furzo manzan Allah in yabe shi cikin ladabi kar in yi barna manzan Allah kai ka kago sarauta har ma mai bidarta manzan Allah ka sani duk abun da yake waye zuciyata manzan Allah san balaraban nan na madina cikar sarauta manzan Allah shi nake so a yi masalati babu rana manzan Allah shehu tijjani ka zama tsanin ayyukana manzan Allah don mutuncin atiku na son ka ciran matsina manzan Allah dole ne in sako ka a yau ya murshidina manzan Allah shehu baraka masarikin kawanar annabina manzan Allah na yi kamun kafa da harazin shugabana manzan Allah wanda ka gan shi ka ga atiku ubangidana manzan Allah dole isa ka amadiyar wa farin ganina manzan Allah sannu sirrin sharifai sidi muhammadina manzan Allah ya tajalli na Allah mai saba'ul masani manzan Allah sirrin zabura da attaura mai usmani manzan Allah garkuwa ne ga adamu da yau babu kauni manzan Allah har ake samun wasu kekin mai gidana manzan Allah tsanani ya tsananta gare ni yana tabina manzan Allah shugaba ko sakan ɗaya ne ka fito mu gana manzan Allah hakin ganin share kukan mai kuka ganina manzan Allah ka kama hannuwana ka ɗaga ni da masu sona manzan Allah sanni ɗan atukoki baka yin butulci manzan Allah akan widadin ka ga wasu na yi mutunci manzan Allah kasan kana jin sa'an na bukaran baliyanci manzan Allah in yabe ka cikin ladabi kar in yi barna manzan Allah bai ma'aikinmu bai mana ba mun samu gata manzan Allah a shi Allah ya ɗauke azaba kar mu ganta manzan Allah duniya har kiyama shi aka bai wa tuta manzan Allah wato mukamin nan Mahmudu ubangidana manzan Allah sandukan zulma arufu mai ta suka cikakka manzan Allah ba kwakwalwa ko ruyin da ya haddace ka manzan Allah ai shiru kawai kara a matsakan binciken ka manzan Allah wanda yake to kabari canza ya kwana manzan Allah ka taimaka mun ina kawanar ka cikin biyayya manzan Allah ya gani nake ba maganar in juya baya manzan Allah ka ɗauke duk hijaban da suka yi layi a hanya manzan Allah na san kana baiwa wanda ya zo na fusu zakiya manzan Allah ka tausaya mun tun da ina kofar gidanka manzan Allah mun tawoni da 'yan fada na atiku sanka manzan Allah ka tsara kakin zuciya in bar kallon waninka manzan Allah a da yaushe yabona yayi ta iso gurinka manzan Allah idan ka doka sitamfin kuka ya fayaye manzan Allah wallahi dama annabi ni da kai na waye manzan Allah ka sama yanin ka fuska ta sharan hawaye manzan Allah ka rungume ni
jikinka a yaka kan tagwaye manzan Allah Musa kalamun layi da kai yake bayani manzan Allah uwa ta Isa ka bata shirgar masu muni manzan Allah idan ka bayyana manzan Allah babu wani manzan Allah kai ne kake juya karni bayan duka karni manzan Allah tawa ubangiji ke yi bayan shugabana manzan Allah abin da ba annabi a ciki baya gabana manzan Allah ka taimaka ya rasulallah ya a rayuwana manzan Allah billahu wal azim kai na saka a gaba a raina manzan Allah idan kana jin buwaya sai an gwan Khadija manzan Allah da mutum mazaje kai ne ayata da hujja manzan Allah alamul yaqinu ainul ainu aya siraja manzan Allah zan tabi ka annabu ko da babu hujja manzan Allah banda annabi wa ya mayar dutse da laushi manzan Allah shi yake mai da arnaye tamkar kiyashi manzan Allah karfin ma'aiki babu abin da zan haɗa shi manzan Allah abin da zan tuna manzan Allah ya rufe shi manzan Allah kwarjinin ma'aiki wani sauti bai ɗagawa manzan Allah mai kalami tattausa baya ɗagawa manzan Allah bai yawaita zance da yawa ɗan larabawa manzan Allah da yayi zance duk na gurin sai haddacewa manzan Allah kurma idan yana gun yayi zance sai ya bude manzan Allah bebe da bebiya da tukunan sai ya karkade manzan Allah kaban abincin ka manzan Allah in ci in side manzan Allah gaskiya mai sanya amana ayi adade manzan Allah ina mazajen ga namijin mai kora zuga manzan Allah guguwa mai rusa gari ni kai na hanga manzan Allah a ko'ina zan shiga ka zamanto mun katanga manzan Allah masu tsafi da sharri karu su fito majaga manzan Allah ka sa larura cikinsu har ranar macewa manzan Allah kai duka na kusa da na nesa ka zamu ijewa manzan Allah wanda duk ya taso a gare mu ya zama gazawa manzan Allah bijaya annabu Muhammadu mai ɗauke damuwa manzan Allah abinda ni yake burge ni a garin Madina manzan Allah ruwa na zama a nan gunne yake gudana manzan Allah sayyidul wujudi kirani na zo in sha in zauna manzan Allah na san ina sha cuta yawata bar jikina manzan Allah garkuwa ta a yau ya da aiwaye in baraka manzan Allah kai ka saita ni kai izini in shigo gidanka manzan Allah sirrikan hasbunallah sun tare gabanka manzan Allah kowa ya ce zai karo da atiku baya kwana manzan Allah ya tuhami gane gabanka ka taimake ni manzan Allah abin da kai mini baba tuhamu ka kara bani manzan Allah Malam Kabiru ka yi musu tsawa kar su ganni manzan Allah ya fa'i jalabunka a ba mansur a bani manzan Allah manzan Allah manzan Allah